Rasulullahi shugaba. Fari kai na kira Allah guda makagi jalla rabbana jalla dafa min yau ma yabo na ɗauko gun habibina dafa kirjina ka sanyo yaban ya zazzaga a ko'ina na tuba abin dai isar Rasulullahi shugaba. Rabbana tuba abin dan isar Rasulullahi shugaba ya fa laifina ka sa in ziyarci manzo da ba fargaba karbi roƙona idanu suna zubar kwalla da marhaba yau Madina nazo salamun ala Rasulullahi shugaba. Allahu sarkina kanin ko dubin salati gun habibina kai ta yi ka daɗa ka ƙara wa shugaba annabi da amina sa sahabbai nai gwarazansa sun buge shirka a ko'ina har waliyai ma a sanyo da shehu Umar da shugaba. Na tuba ya sayyida uwa mai haska zuciya na gane gidan ku ki sadar da ni gurin shugaba na shirya na sani da akwai gidan ku ya sayyida ki yarda na dauniya to nake kauna ya sayyida ku yarda da ni dan shugaba. Salatin nan da taslimi to bayani ni zana rattaba karka ja baya ana batun ɗahato ka matso a sahun gaba zuciya ta natsu ka yola dabgun ma'aiki ya ɗaha shugaba sansa ya fi uwa da duk wanda ka sani yau har ma uba. Ya abun nema na labbaika ya Rasulullahi shugaba. Na zagaya birni da ƙauyuka har ruwa ma na ƙetare gumbiɗar nema ta ya zana so shi ƙaunar da zana zanzare dukka inda na je su ma biɗar suke yaya za su famfare ya kake ne habibu ban surrukan ƙauna ya shugaba. Gani babu uba uwa ko ta yi nisa yi take ban magani kullum tana nuni gare ni saukar na bar yabuwa gurin gwani gara ƙaunarsa in zage fagen yabansa kwarai za a sandani kai maraya ne gatan ka shugaba ne to ba fargaba. Na yi kuka na zahiri har a ɓoye a zuci da marhaba yaushe za mu haɗu idaniya na ta yunwar ganin ka shugaba kai nake nema ka yarda in gan ka ɗahe ne ba fargaba zuciya da gaɓoɓi kullum da kai suke kwana ya shugaba. Bani ɓoyewa ƙaunarsa ce abin koyi a zahiri baɗini karke shi yana warkar da cuta har ta zahiri mai maɗi ka tafi yau ga zuma da zaki baya fahari labai ka ya Muhammad labbai ka shugaba na gatan anbiya. Waiwa yake da isa kamar ka ya shugaba ne ban gano shi ba wake batu na isa isarsa ce ke isar da isa a sahun gaba martaba darajoji shi ɗai ilahu yayi wa ɗahe shugaba idan ka ce Allah to dole za ka ce Muhammadu shugaba. Ina batun baiwa to ba kamar sa ɗahe dole na zan faɗa shi ya kira rana har ma wata sun zo a gabansa da sujjada. Kututture na dabino ya yabansa ƙarshe ya
dai mai shaida. Shi ya je Isra'i ya je shi har a fadar Allah shugaba. Ya abun nema na labbaika ya Rasulullahi shugaba. Ku zo batun kyawu wayo ni wayo sama aka yi shi ba. Mai cikakken kyau mai diri mai cikar sura sama ga aibu ba. Ga idansa fafes hakoransa tas suka ɗahe shugaba. Kyau kake nema to babu ba kamar sama aiki shugaba. Kamar bihamdullah nan zana dakata ya banban gaji ba. Batun gajiya sai ne mu ɗan tsagaita mu ce gaba. Aikin muka zo birni da ƙauyuka mu yabawa shugaba. Assalamu alaika habibu dan Allah yarda da mu ya shugaba.